ƙasa ta gado ake ta cewa a raba to a ba mu gadon babu uwa yanzu babu baba. Najeriya nan farar uwa ce, a duniya ma babbar ƙasa ce, don kuma ta zama bakar uwa ce, watan ciki da kamar dumauce, masu kuɗi har talakana ce, to masu mulkin su suka dace, kudin ƙasan nan su suka sace. Babu uwa kun ga ya a kwance, sarakunan yau kowa ya kauce, yan kasuwa arzikin su rance. Aje kasar can hakan ba zai samu nasara ba. Har kullum Najeriya nan kasa ta gado ake ta cewa a raba to a ba mu gadon babu uwa yanzu babu ba. Wanda ya ce haƙƙi na maraya, wai shin gobe ya za ka kaya, kusan bayani ina da aya, sannan tana da cikakken hikaya, ina kira na domin a soya. Tashin hankula cikin Najeriya, manya da yara sai abin kunya, yau ɗan ta'adda a cikin Najeriya, gakin daɗi ya cika duniya, masu fyaɗe abin da kunya, kaɗan adini ya mahi nahiya, ko musulmi ko kirista ni kira na ba zan rage ba. Har kullum Najeriya nan ƙasa ta gado ake ta cewa a raba to a ba mu gadon babu ruwa yanzu babu baba. Yan kudu har da yan arewa kai kira na ko da kunne, tun da an yi zabo da zane kun ga gadon shi jan zaman ne, mu haɗa kan mu hakan nasara ne, mu bar faɗa don mu cimma burinmu, sauran ƙasashe suna ganin mu, ta yaya damar mu za ta samu, kowa da kai ne kawai ya damu, waɗansu can so suke haɗa mu, ƙasa ta Allah wa zai raba mu. Najeriya yau ina kira na da Allah kowa ya tashi zuwa. Har kullum Najeriya nan ƙasa ta gado ake ta cewa a raba to a ba mu gadon babu uwa.